To wannan kasan Kamaru kenan. Allah ya gyara. Wai? To, ni ko Allah. Allah ya gyara. Ya fi ka gani. To. Ne kora sauke sun hawo katar mana da tsoho. To, ya shi kuna gani ne. Haka kamar mana da addinin annabin mu. Ajiya nan. Ana zikirin ana sha ne kuma. Wannan shine addinin da aka mayar mana addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gashi nan sun zibar mana da tsoho Allah ya mana sakayya Allah ya maluma Annabi sakayya ba jin ka zai yi ba ba jin ka zai yi ba soja ma sun sojawa sun zo sun kasa tsayar da shi kai ne aka tsayar da shi to sun je bar mana da tsoho Allah ya sawaka ina moto ina wa moto hau hau to ya jama'a ga addinin Annabi Muhammad da aka mayar wasa alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya
gashin nashi ya kai shi ga har kace ya samu matsala a kwakwalwa. Abin da ya kamata ku yaka kuma darke ta mutane kuma mayar da su mahaukata, wannan abin shi ya kamata ku yaka, ba ku fito kuna yakan malaman addini waɗanda suke ba da karatu suke ilmantarwa. Kiri da sunan shi wani na son kuma har ne ne lamba goman Kamaru dan wasan kwallon Kamaru. A in aka nan na tsayar da daukan abin ma ba mu yarda da ku ba. An haɗu ai. Ai gama haɗuwa su ba da Allah ga su nan dai da ƴan ɗade kan. Oh, ban san Abubakar dai an ne ne gashi na yana zikiri da su. Sokoto! اللهم صل على سيدنا محمد الباقي عمري والهادي صلى الناس بالهكي والهادي لا سرالك المستقيم ولا أليك إلى مقداري لشي. اللهم صل على سيدنا محمد الباقي عمري والهادي صلى الناس بالهكي والهادي لا سرالك المستقيم ولا أليك إلى مقداري. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح كل يوم هاتم صلى الناس بالهكي بالهكي عمر ده انا ده كجي امساني والسلام تامين امين والسلام امين والسلام امين والسلام امين والسلام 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 على
Malam Umar amma tsoku sama. To me zaka iya gaya mana dangane da wannan zikiri? Ya Malam Umar. Babin da zaka ce dangane da wannan zikirin da dan uwa yayi? Eh, kai dai baka rausaya ba. A rausaye naka yanzu mu gani. Allah so ku. Eh, Allah mun banda ce nan. Hmm. Ku kuka a sa muku a sama. Ana hijo min hima yawa ana hijo min hima Allah soko do abega ana hijo min hima soko sa abega ana soko mi karash la ilaha illa abu da eh atoriga la kipa atoriga la hima ani ba ka kuma ani hima da ara ido eh ai aga ka ale kyau mi sha kada Baka pasar ta bayu ma. Eh to me zaka fada dangane da nashin da yake ni. Wani irin lada zai samu? Eh Umar. Ko ya fi karfin ka ne kai ma abin Umar. Umar baka sallame mu ba. Umar baka sallame mu ba zaka dake. Gara ka zo ka sallame mu baka sallame mu ba zaka da. Ga mu. Ai yashi ne ina a tsaya. Ku bari ji gubu ta. Kai tsakiyar hanya kada motsa mota ya zo ya kwashe ka. Da Allah ya ka ciro shi kada mota ya kwashe. Allah ya sawaka. Ni kan gwaji da ka kai na da wannan wannan. An birkita mana al'umma. Da sunan zikiri gashi kuna gani da kawo mai na ta bana zuwa ranka shi ne kamar na ta bana ba su gashi nan kuna gani da kanku an birkita mana al'umma wato doki bin da ba annabi wato doki bin da ba kai kai shi ai wannan faida ne wannan kuma rai yaka taka mu ya karansa ya zikiri ne ba ko dai abin ya fi karfin ka kuma are bacin mun so mu ji bayani daga gare ka in ya gama
Kuna gani ba? Gata gata na. Da abin na. An birke ta mana al'umma. To kuma dai mala umma. To. Allah ya kyauta. Yana. Allah kiyaye. Ai so Allah nan ana so an birke ta da shi an birke ta baban wadansu gashi kuna gani to mala Umar Allah ya tashe mu Wassalamu alayhi wassalamu ala al-mursaleen. Me félicitations pour les lions. Aboubakar Vincent. Aboubakar Vincent. Le meilleur buteur du monde entier. Ouais. Ce n'est pas Afrique du monde entier. Ouais. Aboubakar Vincent. Numéro 10. To ai ba musulmi bane kuma na ji kana mai edema ba Allah ne ya yi shi eh a ba musulmi ba Allah ne ya yi shi eh musulmi na ya kamata mu suwar bari wannan dun Allah kun biya Allah ya ba shi da san da shi musulmi ne Allah kara mishi da addu'a musulunci shiga musulunci ya cika masa amin amin ya cika masa addu'a Allah ya saka shi a musulunci amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam zakiyyu jari azir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ta'ala amin rabbil idda kuma wassalamu amin wassalamu amin wassalamu ala al-mursalin To ai baka yi zikirin ba in yas ba baka yi na ba in yas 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 ba ba in yas ya ba ne ke insha Allah aka ne biya lafiya kana tana ba ba kai ke ji amma na yi kana kita ba ba in yas ba ba in yas ba ba in yas ba ba in yas arausa ya da ke baba in yas yawa baba in yas Baba Inyas. Ikwa Allah. Kana je da lafiya. Baba Inyas. Baba Inyas. In kana kira Inyas na wani karfi kake samu ne? Baba Inyas. Sauki. Baba Inyas. Ko dai shauke ne kadai ta musamman. Baba Inyas. Baba Inyas. Ina yake? Baba Inyas. Sai ne. Ai a cikin Baba gidi ke zuwa ba. Yana gidi. Baba Inyas. Baba Inyas
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أملي والهاتم لما طبعا ناس بالحق بالحق والهادي الى سلالك المسلم والهادي الى سبحان ربك رب العزه المسلم والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كما دي واني سري ذاك ايا بامو واني سري ذاك ايا بامو ان شاء الله بارك كلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويوم استغفار ويوم صلاه على النبي ويوم لا اله الا الله كنا يا اسلام الدنيا دراي والله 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 to ina so an zama kutubi kuma me zan yi ka dinga yawa salatul fati salatul fati da wato fa a take kai dewa wallahi wallahi so kuna ta inde kai yawa salatul fati ta gani annabi ya zaka wallahi wallahi Allah ya da inde kai yawa salatul fati ta kalma da Allah za ka gani annabi ya zaka kaman duta kai wallahi wallahi ina so in shiga khalwa in zama kutubi in zama gaisu me ya kamata yi wani hanya zan bi gurin wazan salatu fatta kalma la ilaha shi ne kadai wannan kadai ne eh to na tuna ko wani sirri na daban da ce an bi ta yawan kalma la ilaha illa da salatu Allah yace in dai kai salatu dai Allah zai biya ma 10 yanzu kai ba aikin da zakai Allah yanzu kai ka zama gauto ko ka zama kudo ne babu aikin da zakai Allah yi ma sai salatu babu ba sallah ba ba haji ba ba jakka ba komai aka ce inda yake salati Allah ne yana yi ma kada ka kawo wani wanda yasa yanzu abin tambaya nan yanzu kai a wani marhala kake a ciki ko a muridi kake har yanzu wannan ka guri an da kada ka tambaye ni ni kam zaki mai ambato Allah da annabi kaji kana layin muridai kenan wannan muridai kai ai kowa muridin Allah ne ni kam kalima la ilaha illallah shi da aiki a wannan martaba ne wannan duka saura guri ni kan zakiru mai kiran yawan sunan Allah ni mai zakiru mai kiran yawan sunan Allah kawai ban nemi kome ban nemi zama kome ba wannan hannuna duka biyu an kare da kalima la ilaha illallah duka kan duka sanda da kalima la ilaha waye da kan mutum kawai ya wai wa kasar inde dan ka ce la ilaha illallah nace na yi zikiri ana yi min duka an kashe ni hannu duka wallahi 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 tallahi wannan kuka biyo suwa a can guri mai kasar can kasar banyu banyu sunan gari din gaso kasar banyu fulani ne suka fi yawa can ko dai hausa ni kam wawa ne wawa kabilan wawa eh wawa ni ma wawa ne kawo na ne ci yayi ni abin yo kasa da fidel yo wato da fidel mutane gefen da fidel ne a baya kuma shi jawro an da gaskiya kamar da yawo da fidel to mutane gefen da fidel ne a bayan wanda ya min duka kada ba sai dun gari ne ya da wanda ya min duka wanda ya min duka na ya da amma aini akwai lokacin da na so in zama kutubi aka bani sharadai da ka'idojin da aka bani ne hankali na bai kama ba sabila da an ce zan kebance halwa adadin kwanan da zan yi adadin dabinon da zan dinga ci a rana kenan shine abincina daji kuli zan nema da ba kowa in killace kaina a gurin sannan kuma in na shiga tsirara zan zauna a tsiraran kuma so dai zan yi sallah ba kuma sallah shar na gama wannan ya lokuta ne domin ka samu sukarama an kana so kashe ka ta haka za ka bi ka samu ka zamto kana da sukarama ana yi maka ilhamin waɗansu abubuwa na yi ma yawan salatul fati da kalima la ilaha kawai zakiru zai shiga gari ka zanyi yawan salatul fati da la ilaha illallah wanda ya isa komai duri da la ilaha zakiru da duk ka zo ne shiga ne mu rubutu ka mutu buzu ka fa fi kiji shiga ba zama kamar da kake ya zanyi zai shiga ka zama kamar da nake to kowa da abin da Allah ya kawo mishi yayi aiki a duniya irin aikin da ka zama na Allah ya kai ka dawo ma haku ya hu haka ai ma kai ma ce ka yadda yi ni ba ya kai da ban yi ana ce ni ma ku ci wannan kace za ka iya ka so duk ga ina ke ji inda
حتى يقال لك مجنون واحد aikin da Allah ya bashi eh kai ta ambaton Allah a ce ma mahaukaci to ni kan haka hadisin yake kuma Allah kala ni hauka eh kwalo a dinga kara kai tafiya da bayya haka da kalma la ilaha illallah wannan ka saura gure su sai kira mata min jo a juma'a sai mai alƙawari tabbirin wanda kace min gure ma na radi ban san me ka ga na ji cin da kawo ba oje oje Ah ka sa an dauke ma mahaukaci alƙalami to kai kuma ka ce ka bar shi ka bar shi a suke su ja wuta da bale ya faka jan sai yawa eh wannan mahauka na ku da sabbi da ku yawa kwara ni jin beji awa zuba hauka meri kifa fiye shi ma sai ki Ismaila Amen sai yo Allah rawan da nake a kalma la ilaha illallah sun tsare kuma hannu na gaba sai ki biyo shi da malam yake yana so da kamar shi kuma ya ku yi shi ku ce ya wannan shi kamar kuma ta so kama wato ko zuwa mutane mutane da zan yi amin je ka zuwa sai shi to nake so ya bada ne assalamu alaikum na tuka karba kan wanda ta zaka ba ni ka ba shi kuna gane sai nuna inda ake bada dare ka na so ba aikin mawasa ne wallahi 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 tallahi so uku ne wanda bai da alaman wali waliyai a jikin shi da zai karbi da rai kai da su tijjani wallahi tallahi ko yana so ko ana so ya karbi da zai karbi ba wanda bai da alaman waliye a jikin shi da zai karbi da rai dari ga aikin waliye ne ba aikin masu wasa ba dari ga istighfar kalima la ilaha illallah za ta lalle bi wannan wasa wannan yafi wasa ba wasa ba yi wasa da kalima la ilaha illallah bayi wasa da salatu ala nabi aka ce inde mutum yayi kalima la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in ja dauki sama da kasa a sa kuwa kalima daya na je dauka la raja hajji inna la ilaha illallah wannan wasa ne aka ce inde mutum yayi salatu ala nabi daya Allah da kansa je mishi goma
ba aikin da jakai Allah yayi ma ko daya ko wani iri ko kaje haji Allah bai ji in dai ka sai ta rinna bi marra daya Allah ji ni marra goma in dai ka istinfari wato yana kone kam yana kone wannan wato masifai kaman da ka dauki a sana ka sa cikin a cikin kotu yana da kotu ba audu ba wannan audu ka kan ka ce kuna halawa ne a sana da ya sako haka da yake cikin da yake wannan ba guna wasa ba in dai ka dauki ka dauki alkamari ba da ni ba da ni ya ka dauki ka riga sai wajen ba ya ka bari ba in dai ka dauki ba ya ka yar ba to Allah na fara da wani la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah na yi annabta illa shi tijani kai lajini da safi kai istighfaru marra dari la ilaha marra dari ladan yi marra dari wato wannan nayi kullun to da la asar safi mun da wannan yin wannan kullun ya shekara 20 nayi da la asar kai istighfaru marra dari la ilaha wannan madun nayi salatu lanabi marra dari la ilaha salatu lanabi arsa bola duk nayi wazifa kuma ka dinga biyu jam kun da aka yi jam jam ya shi to mutane nawa biyu inda ko kun biyu ku yi biyu ya ku jam kada ka dinga kai kadai kada ki kaura ki alkawari kada ki alkawari wannan ja kai yayi dai aka ce ka dauki ya zama da izini hanga yama kada kai kama izini nan ba abu ba inde ga wata yarinya tana so nan na son ta mun je mun koya wani kuli muna yi abin da suke yi ko kuma in gari wannan yarinya tambaya wannan dan wace dan wannan ije in tambaya a bani izini in daura aure duka ba aiki daya ba me yasa wannan halal me yasa wannan na tambaya na daura aure wannan halal wannan haram to kace ba za ka dauki izini ba inda ka shiga ana kace kawai kada dauka kayan ba ba ka izini ba ba sai ka maka inda ka shiga wannan da yanzu na da tambaya abin da ya bambanta wancan da wannan yanzu na da tambaya shi wannan shari'a ya nuna cewa ne za a yi shi da me shi da izini ya yi wannan muna ya ga izini shi da wajen wannan kuma shi zikirin nan karfi 12 dare to ne hanya aka kawance ma ya kusan gota ya baka izini shine yanzu kuma yanzu da kuma an danye dole shi dai addini musulunci ana a idan hanya da aka shirya masa yazo ya amince ba su goshi aka ba ko ba su dai kan masa aka ko shi da yaro ya ba da shi ne ya fara sallah ha gona ba go ni ko so wani dai ba ba go to shi la a cikin Qur'ani ne san su kwanci na ka karanta ne banki ba nace ban taba gani shi wai taba gani karatu ka tashi kana karatu ne ko wani ya koya maka karatu wato kai ka bayani ne wani ya koya maka karatu nace kai ka tashi kana yi kawai ne ko an koya maka ko da ya koya ni to wanda ya koya maka ba yake respecte ba wani zai respecte shi ko ya kai respecte ba zai zai dole Allah sai shi ne da zaman ne mai wani wato ina zaka shiga mutane da zaman ne ko ya kai respecte wanda yayi maka karatu yana kai respecte shi yayi maka technical din ki haka ba ya kai respecte yana kai respecte to shi zai kai respecte annabi ya nuna mini zan rayu ta islama ni ka'ira na shi annabi ba ai guri annabi ka gani wannan hannu
hannu wani ne ka gani ba guri annabi ba annabi a rubutun shi rubuta da su sa wai da ke koyan abu da ban da kuma ba kai alquran annabi da yau da koyan da ban da ba da kuma annabi ya rubuta mana gurin mazhaban ta yi ta bi ai ta bi ta bi na Zakiru bai na Abbas Jalal wannan dan aljanni ne ba amma amba ka Zakiru bai na Abbas tambaya da Allah amba ka ana bijo min hima kamar da fa yace da su zaka ana bijo min hima ne fadi amba sha aljanni ana bijo min hima ana bijo Muhammad wato ya diga sun cewa ana bijo Muhammad ana bijo min hima sai a duniya kowa sai kowa ana bijo min hima ke shi ka ke ta shi to yanzu ana bijo min Zakiru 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 yanzu kowa na iya bada dariƙa kenan ni ma zan iya ba mu wani dariƙa kenan na ga ananta take ka bada dariƙa inde an baka izini zan ka wa gurin wa zan tambaye izini yanzu yanzu kai kana izini ba ya baka izini ni abani to ni gurin wa zan je ban izini yanzu ni ka dukkan ka izini ah kenan abin in tude ne in tude ka ne kenan yanda an baka zaka iya bani izini to bani izinin yanzu ba ja ka dauki amana kullun ja ka je kai wazifa annan kasa annan mun ja ka kullun bazan iya a daki na ba bazan iya a gida na ba sheda bin don me ba kai sallah a gidan kana zuwa mai to na dauka zanyi Allah ya mako amin albarka Allah amin to yanzu na ka ban izini to yanzu zan iya shigar da kowa wannan gada ma hadaka ta zan iya tambaye ka me ja ka bada amsa idan tambaye ne ina fadi a cikin an tambaye ka me ja ka bada amsa idan an tambaye ni a cikin to asalin mu ne dariƙan garin na asali ba asali ake nema ba aiki ake nema aiki kamar me duk abin da kare safa muna yi sai ka sai ka dinga zuwa jamle din da sallaji ba dai kai ba matsala dan da yake zama aiki ba matsala to annan ba gashe wannan masallaci na ina shiga yin sallah to amma ka kare ni ban bin me ah nace ba ka yi da su ya ban already kai da kana yi ba komai to yanzu zan iya ba mu kowa dare ka ni haka ne kafi ka ba su su ganka kai ba kana yi ah so duk sun sanni waɗannan duk sun sanni duk sun sanni kuma sun sanni ya kike jama'a gabake ɗayan ku na raba muku dare ka sai dai suna so kuma na ba su kawai ko tambaye sarata ko tambaye su bani kafin alƙalami ya zakin tallata dare ka addini ana bukata shi an tambaya addini ai ba bukata shi an tambaya bani zan tallata ba bukata yanzu dan addini mutum na so sheka ne zan yi musu tallahi eh sun ga na rike ai Si abasu da wannan da ya fice babu sun yadda to ga wani da ya ce yana so gashi zan iya bashi to na baka dariƙa to na dauka masha Allah ka dinga tafiya wazifa da zikiri ba masala ka rike hailala da haukala saki mu ya kano ne aka taba kai wanda tuna in ya san shi ya ga da aka bani gari masu ya gari wali ya muna maganan gaskiya ne sai da aka bani ce ka hannu ka gani dan ne ce aka ce kaza ka dauka ne zai dauka ka ce haka ba shi jinaka
Ya za ka ce ba dan dare da kakana da kakan shi kakan mu daya to yawa ga ya masa za mu bata abin da nan muna daukan kaban ga da wuri wallahi alazim gidan mu shine tushen dare ka ba wallahi Allah shine tushen dare ka kakan mu she ka dare ka garin nan kakana da shi daya kuma kakan mu ne ka dare ka garin yana so ina so bashi wato gurba shi ya so mun bayyana da hanya tushen dare ka mu ne anan yanzu ina neman izini na mai sabbi ai yanzu ka bashi ya bi ta hanya ba zai sab dauka zaki na shi ya bi hanya ku nan bashi izini ko kai sam baya ke so ko mana gudun zaki ba shan zaki zaki mata suna Allah dare da ba kai dai kaga sai wannan bakin wali Allah ne sai Allah da nabi duka sai wannan zaki zakir kana da karama yawa gashi zaki wallahi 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 zakir yanzu kana da karama kai Allah la ilaha illallah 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 Amma da kike gana tin lafiya gaskiya aikiru ka ga Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah sai kin sai dai amma ka da kadabi sai akam abun da ga fesh sai kin da kaje ga wasu kai dai ya san kuma Allah la ilaha illallah ya ai dai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين ذاكر الله رب العالمين رب العزة كفداني يا رب العالمين باي باي Ana bi do min hima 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 Ana bi do min h
zakiru kafin ka samu karfin yin hakan nan kana shan wani abu ne akwai wani kayan da kake kwayan da kake sha ne ko lafiya Allah kadi malaiyin nan kawai nake sha ko babu sadaka da gurwa ba ga sha kuma an gaya ga kuka yanda ka sha kuka annabi jabi minhima to in kana yanzu idan kana tashi saman nan yanzu a shekarun ka dan da tar za samu mutum ne yana zikiri yana tashi sama to ba abin da ban gane bane malaiku ne suke tasar da kai ne ko dai karaman shi malaki malaku da Allah wa ya fi karfi Allah to Allah da kanshi yake zuwa ya tasar da kai yanzu Allah ya aiki sa tuni to yanzu shehi shi wani karama yake turo maka nashi agajin me yake turo maka ba inya kace ni kam ina da Allah da Annabi wannan karama menene menene saura gurinka ni ina da ina ni ma mai ambato wa Allah ne kawai kana magana karama menene ke sai ya kai kan kariki sunan Allah da Annabi da salatu Allah ya isa kada damu da karama kada damu da karama kenan kada ka damu da san menene karama ana san karama annabawa su suna da mu'jiza ko na annabawa mu'jiza ne na salihan bayan Allah karama ina da 36 da 7 to ai shine nake ce maka irin wannan da ka tsallen da kake to ban gane ba wata karama ne ko kuma malaiku ne suke an da zaka aka ce kalima la ilaha illallah basa da sama duk inda ya sa kuwa wannan ce la raja hadihin la ilaha illallah ba ka goro wato ma ka yau bala Ya kuma shi da kuke so ku shiga ko ka so ai malam jafo da yake so yo mu shiga magana shi ba me ce ira mi ka bun mi na ga na gyara me na saka kan yi lokacin shi kuma to wuce shi mashallah wala kawo abba kuma to Allah